suna na wasa. Basketball. Oh, basketball, lafiya. Daga cikin na Abuja ne da muna da wani wasa ne ba. Allah ka san ina sauran amma na kake da. Ni na fara fitowa ne, na fito da wuri dan dan warm up kan su. Amma kai ya? Ina sosai ko za mu shiga ne mu san gwada da. Kana gaura ne kane ba ka san ritren da Abuja ne ba. Matsala kai ogana ne ai zan da. Shi kenan mu je ka san mu ne. Think say they wise. Mumu man. You think say they wise. Hey! How come you have this? This man. I'm going to tell you before you know that Nigeria is not. Seventy years old man. Oh,